garkocin da ya killace Ali Ganin Bello. Ali da tsakiya da su babata dan batirmi na biyu bayan ya je ya duba ba ya tabbatar da cewa sarki garkocin do ta ganiya ya sha barasan hannu ya sa wannan ba kisa bane da inda ya ce a da zuwa fafata wannan wasa. Sarki Ali Ganin Bello yana duba inda zai farmaka, tsohon sarki garkocin do yana duba inda zai farmaka. Sarki garkocin do sarki Ali Ganin Bello garkocin do kowanne garkocin do ya killace Ali Ganin Bello da duka wanda har yanzu yana fagauniyar suma, wanda har yanzu bai farfado ba a wannan wasa, wanda Ali Ganin Bello suman da ya yi suma ce ta kuskuriya, ta dokanniya, ta fagauniya, wanda